mataimakin gwamnan jihar Yobe Honorable Idi Barde Ubana, wazirin Bune, Speaker da 'yan majalisar tarayya da ke nan, shugaban jam'iyya da shugabannin kwamitin gudanarwa na jiha na jam'iyya, kwamishinoni, advisors da liaison officers da special assistants, ciyamomi na ƙananan hukumomi da mataimakansu da sakatarori da elders namu maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko muna gode Allah da ya nuna mana wannan rana da muka kaddamar da 'yan takara na ƙananan hukumomi 17 kamar yadda muka ba su tutoci daidai wannan lokaci, kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode a yadda namu saboda shugabanci da suka nuna wajen zaɓo wayannan shugabannin ƙananan hukumomi. Mun gode kwarai da gaske. Kamar yadda dukanmu muka sani, abinda muka sani ne kullum muke tunatarwa wa juna, muke faɗakar da juna, kuma muke ganar da juna. Na farko shine mu ce Allah baya kuskure. Mun yarda da wannan, za mu yarda cewa ranar gini ranar zaɓe. Ba abin da ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam da zai yi wanda ba Allah ne ya shi ba, babu. Domin na yi imani a wanda suke da niyan zuwa wannan taro Allah bai yi suka zo ba saboda wasu dalilai, to Allah bai nufa za su zo a yi da su ba. To komai haka yake na rayuwa, kuma balle abu kamar irin na shugabanci baya da za mu yi mu ce ban da sanin Allah a ciki. Shugabanci tun daga kansila abin da ya kai shugaban ƙasa, Allah shi yake naɗawa kayansa, shi yake baiwa wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To babu wani abu face mu da muke nan muka yi ko muke yi fiye da jaddada abin da Allah ya yi. Daga kan elders namu, stakeholders namu da suka zo na suka yi dukan abin da suka yi, zuwa kan wanda za su yi zaben ranar zaɓe, duka jaddadawa ne na abin da Allah ya riga kaddara. Kuma dole a matsayin mu na 'yan adam mu yi shi a haka, ko muna so ko ba ma so, haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya ga. Amma babban darasi a nan shine ya nuna irin haɗin kai da muke da shi, ya nuna irin biyayya da muke wa juna, ya nuna kuma irin fahimtar juna da muke da shi a siyasar mu na jihar Yobe. Domin dukkan matsaloli da za a samu za a gani an daidaita shi cikin lokaci kaɗan. Dole ne rashin fahimta ko a cikin gida ɗaya ne tsakanin ɗa da uba, uwa ma da ɗaya, ko kuma wani aboki da aboki, mata da miji, dole za a samu saɓani akan wani abin da wani yana ganin haka ne, wani kuma yana gani ba haka ba ne. Balle kuma abin da ya shafi mulki, abin da ya shafi sauran harkokin rayuwa na yau da kullum. To saboda haka babban ta nan shine mun yi shi mun gama lafiya, kuma
dukkan abin da aka tsara su suna tafiya kamar yadda aka tsara. Abin da ya rage kawai kowanmu a nan, tunda mun yarda kowa a nan shugaba ne, kowa ya bai wa kansa haƙuri, ba sai an ba shi haƙuri ba, kowa ya bai wa kansa haƙuri cewa ya dana su wane ne amma Allah bai yi ba. In kai faɗa haka lada za ka samu, domin ko ana cewa in kayi asara ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don Allah zai mayar maka shi. Amma ba wai sai kayi gaba, sai kayi adawa, sai kayi jayayya da abin da ka san Allah ne ya yi, sai ya gagara ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana rage ladanka ne. To saboda haka din a lokacin da yake lokacin da zafin yana damun ka cewa abin da ka so din bai yiwu ba, sai ka ɗaga kanka ka kalli sama ka ci haka Allah ya so, to kaga ka samu lada. To saboda haka ni kira da zan yi gare mu duka a nan, mu ci gaba da haɗa kai, mu ci gaba da ƙaunar juna. Abin da ya hana mu a jam'iyya ɗaya APC shine manufanmu ɗaya, shine ya sa muka shiga jam'iyya ɗaya. Wannan yana sha'awan wannan, wannan yana sha'awan wannan, manufan ya zo ya haɗa mu, muna sha'awan juna. Wannan shine abin da ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwa ɗaya, cikin jam'iyya ɗaya. Muke ganin mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. To inda ba ƙaunar juna muke ba, to definitely wannan yana wani jam'iyya, wancan ma yana wani jam'iyya, babu abin da zai haɗa mu a jam'iyya ɗaya. To tunda kuma mun haɗu a jam'iyya ɗaya, sai mu yarda da juna, mu ƙaunaci juna, mu so ƙaruwan juna. Wannan shine abin da yake nuna harkan tafiya irin ta siyasa. Ko a demokradiyya baya da za a yi a ce dole ne kuma kamar tunda akwai zaɓe na cikin gida, ya nuna cewa ko a cikin gidan dole ne za a samu ra'ayi kuma bambanta, amma kuma ba zai hana a haɗu a dunkulu a tafi tare ba. To yanzu wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi, manufa nan shine muna so mu ƙarfafa ƙananan hukumomi aƙalla su tsaya da ƙafafunsu, domin akwai federal government, akwai state government, akwai local government. Abinda kuma yake jawo yawancin matsaloli daga karkara ya taso zuwa birane, rashin ƙananan hukumomi da suke tsaye a kan kafafunsu shi yake kawo. Domin abin da za mu yi da wannan zaɓe da za mu yi din, za mu fara gwada mu gani ko za mu iya, saboda yanzu idan ka ji ƙananan hukumomi galibi za ka tarar babu shugabannin balle kuma ma'aikata. So saboda haka duka tsare-tsare da ya bai wa ƙananan hukumomi a kasancewansu su ma suna daga cikin rukunan gwamnati guda uku, tarayya da jiha da ƙananan hukumomi. Haka ya kamata ya kasance, saboda shi yasa akwai kansuloli, akwai chairman, akwai vice chairman, akwai secretary, akwai heads of department. Duka kuma kaman yadda a gwamnatin jiha akwai kwamishinoni, akwai 'yan majalisa, akwai gwamna, akwai deputy gwamna, akwai sakataren gwamnati da dai sauransu. Za ku ja kafan wandonku a matsayinku na shugabannin ƙananan hukumomi, wanda za a danka muku amana na mutanen ƙananan hukumomin.
a nan idan ƙananan hukumomi suna taka rawan da ya kamata su taka a sakar musu mara kamar yadda ya kamata, wasu matsalolin za su ragu ko a jiha, pressure na jiha din zai ragu. Amma idan ya zama cewa abin da ya kamata kawunsula ya yi shine kwamishina ake so ya yi, abin da kawunsula ya kamata ya yi shine ake so dan majalisa na jiha ya yi, abin da supervisory councilor ne zai je ya yi, ana so kwamishina ko wani babba a jiha shi ya kamata ya yi. To dole ne aiki ya yawa, dole pressure ya yawa, dole kuma mutane su zama cewa kullum suna nan jiha ba abin da zai hada su da kananan hukumominsu. Amma muddin ana aiki kamar yadda ya kamata a kananan hukumomi, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi maganar security, abin da ya shafi abin ilimin primary da sauransu, wani abubuwa ne wanda kananan hukumomi ya kamata suna da ruwa da tsaki a ciki. Ya kamata su tsaya su ga cewar alkawuran nan da ake yi wa mutane ba magana ne na lebe da za a yi wa mutane saboda kawai magana a ce don ana yakin neman zaɓe ai mun ji mun musu alkawarin kaza. Ya kamata dole kananan hukumomi su tsaya da kafafunsu kamar yadda doka ya nuna, kamar yadda tsari na gwamnati ya tanada. Saboda haka ni zan ƙara jawo hankalin shugabannin kananan hukumomi. Kowane ƙaramar hukuma akwai elders, akwai women, akwai kuma youth namu, wanda dole ne dukkan abin da za a yi kamar yadda aka zauna aka yi abubuwan nan, kowa da ya ga abubuwan da aka yi, babu raina juna, babu kyashin juna, babu kuma muzanta wani, babu kuma ba wani wanda aka je aka yi primary election aka zo aka yi ma wani matsanancin gaba. Abu ne na fahimta aka zo na aka yi tsakanin dattawa. To banda dattako ba abin da zai fito da irin wannan sakamako mai kyau wanda kowa zai amince. To saboda haka babu maganar rarrabuwan kawukan mutane tun daga wannan zaure kamar yadda kuka karbi tutocinku, ku fara haɗa kan elders da youth da women stakeholders namu gaba ɗaya, ku tabbatar cewa babu gefe a wannan tafiya. Kuma youth namu ni kullum ana maganar youth maganar youth din nan ba kashi 70 cikin 100 abin da gwamnati take yi youth take yi wa. Kuma yanzu supervisory councilors din nan da za a dauka da kansiloli, in za mu yi wa kanmu adalci za mu tarar cewa kashi 90 cikin 100 youth ne. Sannan kuma mun yi maganar cewa a sa mata a supervisory councilors din at least a samu mata daya kowane lokacin mu. Wannan ma ya nuna irin yadda ake so a yi kokari a ƙara azama a taimaka mata. To saboda haka muhimmatu mu gane cewa wannan zaben da za a yi zabe ne da za a ɗaura shugabannin ƙananan hukumomi nauyi na amana, kuma dukkanmu mu yi kudirin cewa za mu dage mu ga cewa mun sauke wannan nauyi da Allah zai ɗora mana a wannan zaɓe da za a yi insha Allah. Kun san yau juma'a ne, ba sai mun ɗau lokaci muna jawabai ba, amma muhimmin abu a nan shine maganan haɗin kai, maganan ƙaunan juna, maganan dukkan wani lebe-lebe da ake da su a ƙananan hukumomi. Don Allah don annabi daga yau ya zama babu dukkan abin da zai jawo matsala na rarrabuwa. Wani zai ce ba a ɗauki nawa ba, ban gane ma menene da za ka ce naka
in kana magana a tafi tare kowa ma naka ne. Da saboda haka an kowa naka ne, menene abin da zai sa ka ce wani ba naka ba. Da saboda haka kowa ya zama kowa ne, ba wani gefe da wani zai ce wani ba nashi ba ne, wani nashi ne. Daga wannan zaure mu binne wa'annan bambance-bambance kaɗan da ya tattaso na wasu ƙananan hukumomi ɗaya biyu mu mutunta juna.